A yau dai mun ƙara da muku a cikin shirin nan na dai baki shi ke yanka wuya. Tambaya dama nake so zan yi maka, me sunanka ne dai da farko? Sunana Malam Suleiman. Sunanka Malam Suleiman. To da alamu dai wannan sunan naka dai zaka taɓa kaban alkhairi kuma zaka ba mu amsa daidai gwargwado da abin da muka tambaye ka. Kai ne a ce kana da makoci da mata, to kai da irin matafi ne ka gane, kana zuwa irin su Safalai haka, kana zuwa irin Lagos haka, irin Cirani ka gane, to kai kotsam, to kai kuma dama Allah ya haɗa ka da kyakkyawan mata ka gane, to kotsam ko sai ka ji labarin an ce makocinka ya biya mata kuɗin aikin haji. To wani irin mataki zaka ɗauka akan shi wannan saurayin naka? Tabi. Kai matarka ce fa, kuma ya biya mata aikin haji. Ya kake gani, kai zaka batta ne ta tafi ne ko kuma ya? Zan batta mana, ai abin ladai. Abin ladai? Kai kuma idan ka tafi can wajen ai an samu labarin yana fil sakatin ka gani. Wannan kuma hi da Allah. Ba. Kenan mun gode, kun ji dai abin da Malam Suleiman ya faɗa da bakin sa.